Mai nasara Agro Chemicals naku ya zo farin cikin manoma. Muna da kayayyakin aikin gona na zamani don inganta noma. Da farko zan sa Allah sarki mamallakin ruhina, wannan da shi ne ya hasken dama nake waƙena. Ka bani iko ya Allah sarki rera baitukana, zan waƙe kamfani na magungunan noma na mai nasara Agro Chemicals. Yanzu ina duk manoma ku zo yau ina ta kira, manoman shinkafa da gyada, manoman masara. Ku garzayo ku tawo ofis namu na mai nasara, mu ba ku ingantaccen magani na yin noma Agro Chemicals. Muna da ƙwararru a harkar noma, mu fahimtar da ku yadda maganinmu yake yin aiki idan mun baku ingantattun magunguna na noma don jin daɗin ku. Marhabun lale muke yi da kowa a mai nasara Agro Chemicals. Akwai mu da iri na shuka da zamani ingantacce, an tabbatar da inganci sakuji ne. Irin gyaɗa, shinkafa, masara, wake duk na zamani. Iri daban-daban mun kawo suna nan a mai nasara Agro Chemicals. Ka ji yadda muke aiki har mu baka magani ingantattu, sai mun tantance don kai gunaguni. Maganin ƙwari da tsutsa, masu noma rani ga magani. Mun zo da kaya na inganta noma a mai nasara Agro Chemicals. Na san wani zai ce ina mai nasara suke domin in je. To ga adireshi zan bayar idan har ka bi shi za ka je. Ko kuma lambar waya kai magana kafin ma ka je. Muna maraba da kowa a mai nasara Agro Chemicals. Malam Numau
Ko ka san bara na samu matsala da magungunan feshi da ni amfani da su a gona ta kuwa? Shi yasa bana na garzo wurinka da wuri domin na san a ina kake samo ingantattun magungunan feshinka don in gujewa abin da ya faru da ni bara. Kartau ai damunka ya tsinke a gindin kaba. Baka taba jin labarin mai nasara agrochemicals bane? Ai yayi fice wajen sayar da ingantattun magungunan feshi har ma da ire-ire na shuka masu inganci. To nomawa ina wannan shago yake ne? Mai nasara agrochemicals yana nan a Ikara daura da Suleiman Ayuba mai hoto. Kafin ka karasa shagon ya Hayadiyon Sabo mai sayar da abincin kaji. Idan ka taho daga gidan Sani ka duba bangon hannunka na hagu. Suna kuma da reshe a tsamiyar masu da ke gubuci. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 0806066251 ko kuma 0701921361. To bari na garzaya mai nasara agrochemicals domin samun waɗannan ingantattun magunguna tare da nagartattun ire-ire na zamani. Mai nasara agrochemicals, sayan nagari mai da kuɗi gida, sai kun zo. Nasara agrochemicals na ku ya zo farin cikin manoma. Muna da kayayyakin aikin gona na zamani don inganta noma.